بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وكذلك قال حدثنا محمد هو ابن إسحاق عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخيف من منى فقال منذ الله صلى الله عليه وسلم بالخيف من منى سيتي يتاشيتي نضر الله امرأ بتشديد الضاد أو نضر الله امرأ حكى بروايتين يعني Allah ya haskaka bawa, wani bawa sami'a maqalati, bawan da ya ji magana ta, fa wa'aha sai kiyaye ta, summa addaha ila man lam yasma'aha sai ya je isar da ita da sako zuwa ga wanda bai ji ba. Fa rubba hamil fiqhin wala fiqha lahu, so da yawa za ka ɗauki ilimi ka je kana ba wani bayani labari shi ya fi ka fahimtar ma abin da kake faɗa. Wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu, so dai wa kuma zaka je ka zai ka ji karatu kai wannan bai zo ba, bai zai ya ji karatun ba, ka je kana bashi bayani to shi ya fi ka masanin abin da kake faɗa. Salasun, abubuwa guda uku, sai ce mai la yughallu aw la yaghillu, la yaghillu la yaghillu alaihin qalbul mu'mini, abubuwa guda uku. Ma huwa al-ghillu, menene ghillu? Gilli kenan. Wa naz'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururil mutaqabilina. Al-ghillu wata tashati anan nan shedan yake zamu yana kulle koman sa, to kafin mutun ya shiga aljanna wannan tashin sai a cire, wannan abubuwan sai a cire shi dan bashi da rabo kenan. Shi yasa duk sa'an da duk wanda in kana mutum na shiga cikin aljanna to ba bacin rai. Wannan gillin, wannan tashar da shedan ke kulle kulle a wajen, shine ke sa kana jin dan me wani ya fi ni kudi, dan me wani ya fi ni kaza, dan me ya samu kaza, dan menene ba da kaza. Wannan dek, wannan tasha kenan shedan ke zuwa ya rike, yana wahal da kai a cikin rayuwa. To in aka gama, Allah zai sanya kaddara mutane waɗanda za su shiga aljanna, shiga ba za ka shiga ba sai an cire, kowa sai a cire. Shi ne ce wa naz'ana ma fi sudurihim min ghillin, to dunda an cire wannan gillu sai ce me ikhwanun ala sururin mutaqabilina, sun zama ƴan uwan juna akan gadaje, akan karagar mulki, mutaqabilina suna fuskantar juna. To yace abubuwa guda uku, matukan mutum na da ikhlasi, ikhlasul amalu lillahi, tace aiki saboda Allah, wa ta'atu zawil amri, da kuma yi ma shugabanni biyayya in sun bi Allah, wa luzumil jama'a, da lizimtar jama'a. Sai ce fa inna da'awatahum takunu min wara'ihi, ma'ana addu'ar su tana kewaye da su bayan su. In kana ciki addu'ar za ta shafe ka, in baka shiga ba addu'ar ba ta shafe ka ba. Ma'ana zuciyar mumini ba zai matukan yana rike da imani ba zai kasa yin waɗannan abubuwa guda uku ba. An fahimta? Eh. To. Qala akhbarana Ismatu ibn al-Fadl قال حدثنا حرمي بن عمارة عن شعبة عن عمر بن سليمان عن عبد الرحمن بن أبان بن عثمان عن أبيه قال يتي خرج زيد بن ثابت من عند مروان بن الحكم بنصف النهار. زيد بن ثابت سنة ذريه سنة شابته وجم عبد الملك بن مروان، مروان بن الحكم سكن لنا سكن لنا. قال فقلت ما خرج هذه الساعة من عند مروان إلا وقد سأله من شيء،
yana gani ce kai ai ba zai fito wajen nan ba yanzu sai dai akwai wani abin da aka tambaye shi fa ataituhu sai nazo mishi fa sa'altuhu sai na tambaye shi me yasa ka fito fa qala na'am sa'alani an hadithin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yace ya tambaye ni wani hadisi ne da na jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala naddara allahum ra'an sami'a minna hadithan Allah ya haskaka bawa manzon Allah yake musu addu'a da nudara hasken fuska duk wanda ya ji hadisin manzon Allah fa hafizahu ya kiyaye hadisin ko ya haddace ko ya yi aiki da shi ko kuwa biyu baki daya fa addahu ila man huwa ahfadhu minhu yaji yana yadawa shi ma fa rubba hamil fiqhi laysa bi faqih so da yawa mutun yakan dauko ilmin fiqhu amma shi bai kware ba a cikin fiqhu amma tunda ka dauko to kana da amfani kenan sanadiyarka wanda zai fahimta zai fahimta wa rubba hamil fiqh ila man huwa afqahu minhu la yuqadu aw la ya'taqidu aw min la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin illa dakhala aljanna to wannan hadisi shine ya fassara wancan la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin illa dakhala aljanna zuciyar musulmi in ta kulla wa'annan dabi'o'i guda uku ta dauki wannan dabi'o guda uku ta zama saqida za mutum me shi zai shiga aljanna menene qala qultu ma hunna sai nace wa'anne abubuwa ne guda uku da za su sa mutum ya shiga aljanna qala yace ikhlasul amali lillahi yin aiki don Allah wan nasihatu li ulatil amri da yima shugabanni nasiha ma hiya nasiha mecece nasiha al-ikhlas to ya zai mashi nasiha in yayi ka fito ka fallasa ya za kai eh ka bi shi gidan shi na shiga zaka za bar ka shiga ba eh an fahimci nasiha an gano ko wan nasihatu li ulatil amri ولزوم الجماعة ولزوم الجماعة لزمت الجماعة فإن دعوتهم تحيط من ورائهم سبود الدعاء ستاكي ويسسنا تكي إن كان تكين جماعة الدعاء ذات شافيك أما إن كفتا تؤدعاء ذات شافيك با. ومن كانت الآخرة نيته جعل الله جناه في قلبه وأن دل آخرة من فسا yayi karatu ne don Allah yayi siyasa don Allah don neman lahira yana mulki ne don neman lahira duk abin da yake don neman lahira ne sai ya ce me ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi sai Allah ya sa masa gina sai ya sa wadata a cikin zuciyar sai ga yana da wadan zuci bai damu da duk abin da ake yi ba komai kadan sai ya she shi kuma yafi kowa lafiya da jin dadin rayuwa wa jama'a lahu shamlahu ya tattara mishi al'amuran shi duk baya ta al'amarin shi ba zai tarwatse ba zai rude ba zai shiga cikin rudani ba komai a cikin natsuwa yake wa atatu dunya wa hiya raghimatu duniya ta zo mishi dole ko tana so ko ba ta so don Allah ya halicce ta kuma shi yace ita su ce duniya za ta zo masa dole wa man kanat dunya niyyatuhu wanda kuma ya zama na duniya ita ce niyyarsa yana siyasa don duniya yana karatun ilimi don duniya yana karantarwa don duniya yana mulki don duniya yana kaza don duniya abin da ke gaban shi kenan ya samu duniya farraqallahu alaihi shamlahu sai Allah ya tarwatsa masa al'amuransa ba zai taba samun nutsuwa ba har abada waja'ala faqrahu baina ainihi shi kuma yasa ma ma'ana waja'ala faqrahu baina ainihi yasa talauci ina ma nan wannan eh waja'ala faqrahu baina duk abin da gani yana so kuma ba zai samu ba a to gashi ya tara kudi in Allah ya sa mutum talauci gaban sa duk abin da ya tara wallahi talauci yake gani miliyan dubu da ka tara din nan ina zaka dauka ka kai banki ko kasan waje an manta da wannan kana kallon talauci kake kallo
wa'annan da ka tara ka je ka aje su kana kallon wa'ansu kuma koda ba su kai wancan ba ko sun fi su abinda kake gani kenan Allah ya sa mishi talauci ga gaban idanunsa kenan ko zuwa akai aka ce yayi taimaka sai gaban shefadi komai ya gani yana so kuma ba shi da iko ya samu gashi ya tara duniya amma kullun talauci yake gani yau babu gobe babu ai bana ba harka ai bana ba bani ba harka ai menene da menene ai duk dukiyar da ya tara duk abin da ya gani kuma yana so ya samu wani abu a ciki an fahimta manzo Allah yake magana fa ja'ala faqrahu baina aynayhi ma'ana talauci ya lazimce shi kenan hayyabar duniya koda ya tara komai in ka tara kudin zaka kai shi ne ka sa akwati ko ka kai banki ka aje kuma ka zo kana kallon talauci wannan ai ka aje banki sai lissafi amma talauci kake kallo ya zai a samu kaza ya zai a samu kaza ya zai a samu kaza ya zai a tattara wa'annan abubuwa baki daya ya zai tunda kana da iko ka tattara ka sassayar musu na kai ka tara kana tarawa ina zaka da su me zaka yi da su baka sani ba shi yasa kullun cikin talauci kake manzon Allah yake magana fa mu'jizatun min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya wannan magana shekara 1400 kenan ko da hadda 40 ma wa lam yatihi min ad-dunya illa ma quddira lahu ba abinda zai samu a cikin duniya sai abinda aka rubuta masa yana cikin cikin mahaifiyarsa wa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman ko ba haka bane ba wannan abin ba zaka yi kara kwandala ba a ciki to me amfanin gaggawan sai Sayyidina Abubakar yace gaggawan da kake yi shine maimakon kai hakuri ka samu rabonka halal sai kai gaggawa sai ka samu rabonka haram an fahimta amma gaggawanka da karfinka da kwace-kwacen ka ba za ka kara kwandala ba a cikin abinda Allah ya rubuta maka kada mai sayyidina Abubakar to sayyidina Abubakar ce to me ya amfanin gaggawa yace gaggawan kana yi ne maimakon kai hakuri ka tara halal yi ma amfani duniya da lahira sai kai gaggawa sai ka tara shi haramun amma baka kara kwandala ba a cikin abinda aka rubuta maka wa sa'altuhu an salati al-wusta sai na tambaye shi wacce ce salati al-wusta qala hiya adh-dhuhr an fahimta wannan magana tana da masa tana da muhimmanci sosai fa an yi siyasa waɗanda suka fara siyasa har su mutu ba su da komai kuma sun fi kowa samun kwanciyar hankali sun fi kowa daraja kowa yana lalabowa ne ya hada kanshi da suna ba da su ba sun mutu da sunansu ba haka bane ba قال أخبرنا يحيى بن موسى قال حدثنا عمرو بن محمد القرشي قال أنبأ إسرائيل عن عبد الرحمن بن زيد ابن زبيد اليامي عن أبي الأجلان عن أبي الدراء قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نضر الله امرأ سمع منا حديثا فبلغه كما سمعه يئسد شي كمن يد يجيو فرب مبلغ او عام صامع سودهوا wanda za a je a isar mai da wannan sako yafi wanda ya kawo sako ma fahimta salatun la yughallu alaihinna qalbu mar'in muslimin ikhlasul amali lillahi wan nasihatu likulli muslimin waluzumil jamaa waluzum jamaatil muslimina fa inna du'aahum yuhitu min wara'ihim an fahimta wanda yace wan nasihatu li ulatil amr wanda yace wan nasihatu li kulli muslimin wa ulul amri minal muslimina yadkhuluna fi hadhihi alkulliyah babu ittiqa'il hadith an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa tathabbut fihi babin da yazo na kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma takasantsan a ciki ka san me zaka faɗa kada ka je kai ta faɗan abin da ranka ke so sai mutum maimakon ka tsira shi ka halaka Allah ya kiyaye
قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا هشيم قال أنباء أبو الزبير عن جابر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار duwan da ya min ƙarya da gangan tuita naji mazaunin sa a cikin wuta haka manzo Allah ce innal kadhiba alayya laysa ka kadhibi ala ahadikum yi min ƙarya ba kamar yi mata ɗan uwanku ga sauran mana junan ku ƙarya bane ba fa eh shi yasa sai a san abin da ake faɗa ko to shi yasa kake ganin malaman hadisi mana kafin a tabbatar da magana wajen manzon Allah a ce manzon Allah ne sai an bi sanadi haddasana fulanun an fulanun in sun kai mutun nawa kowanne dai sai an bincike shi an ga yaya aiki su kai mutun goma a zo dukkan su lafiya lafiya a samu daya akwai misala a ciki ya ce a sai an samu shi an samu clearance kenan sai shi ma ya samu ya wuce in bai samu shi a ce sanadin ba mai inganta amma kowa ya tashi fari ai manzon Allah ne yace ai manzon Allah ne ya kawo ai manzon Allah ne ya bayar ai ba dan komai ba don a tara duniya ba dan komai ba don a tara duniya Allah ya sauwaki qala akhbarana muhammad ibn isa qala hadathana abu awana an abdul ala an sa'id ibn jubair عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار وانده من قريادة غنغن يتانجي مزونين سا اتشكين وطا قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يزيد ابن عبد الله عن عمر بن عبد الله بن عروة عن عبد الله بن عروة عن عبد الله بن الزبير عن الزبير أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حدث عني كذبا فليتبوأ مقعده من النار قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثني الصباح بن محارب عن عمر بن عبد الله بن يعلى بن مرة عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار قال أخبرنا أسد بن موسى قال حدثنا شعبة عن عتاب قال سمعت أنس بن مالك يقول لولا أني أخشى أن أخطئ لحدثتكم بأشياء سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم ba dan ina tsoro na zo ina yi muku hadisi in zo ya kuskure ba da na ba ku hadisi da na karanta da ku abubuwa da yawa da na jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to gari in zo ina yi ni kuskure ga narko da manzon Allah ya yi to shi yasa aw qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa zaka anni samituhu yaqulu abinda yasa nake taka tsantsan ina tsoron kar na yi kuskure saboda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man kazaba alayya فليتبوأ مقعده من النار يتانجي مزاونين سا اتشكين وتا الله يكياي قال اخبرنا محمد بن عبد الله قال انباء ابو داود عن شعبة عن عبد العزيز قال وعن حماد بن ابي سليمان وعن التيمي دك حديثي ديا وعن عتاب مولى ابن هرمز سمعوا انسا عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار وانا حديث ينا متواتر اللفظ لأن المتواتر لأن الحديث ينقسم إلى متواتر وإلى أحد والمتواتر ينقسم إلى متواتر لفظي وإلى متواتر معنوي والمتواتر اللفظي هو ما تواتر لفظه ومعناه والمتواتر المعنوي هو ما تواتر معناه دون لفظه قال أخبرنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد هو ابن إسحاق عن معبد بن كعب عن أبي قتادة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر أيها الناس
ya ku taron mutane iyyakum wa kasratul hadis anni ku taka tsantsan da yawan karantu hadisi gare ni faman qala alayya fala yaqul illa haqqan duk wanda zai hadisi ko zai magana zai danganta magana zuwa manzon Allah kada fadi komai sai gaskiya wa illa sidqan sai gaskiya wa man qala alayya ma lam aqul duk wanda ya fada min abinda ban fada ba falyatabawa maq'adahu minan nar قال أخبرنا هارون ابن معاوية عن إبراهيم ابن سليمان عن عاصم بن الأحول عن محمد بن سيرين عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار باب في ذهاب العلم wani babi kuma a cikin babukan nan da ke bayanin ya ake a ɗauki ilimi a cikin mutane bayan an yi karatun an samu ilimin ana to ya za zo arsa ya za zo arsa qala akhbarana ja'far bin awn qala anba'a hisham an abihi an abdullah bin amr qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس الله با يكرم علمي با زا ديليت علمي كوا با زا غوجي علمي كوا بني ها تو كما زا كرمي ان زا دوك علمي يا اكي يي ولكن قبض العلم قبض العلماء غوجي علمي زكاتا متاني شيني متاني مالامي سو موتو wannan ya mutu wannan ya mutu wannan ya mutu ba a samu wanda za su gaje su ba فإذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا ما لم يسك تفي متاني شيء سنوكي وإن ذا سيمس جاورا شيء سنا كرن تدس سنا بعد فتوى أما جهالا جاهلي فسئلوا سيأتم بيسو قميدا أبن دي دنغن شاء الدين فأفتوا بغير علم يسو بعد فتوى أكن جاهل فضلوا وأضلوا shi su kata su katar da al'umma qala akhbarana musa ibnu khalid qala anba'a mu'tamir ibnu sulaiman an al-hajjaj an al-walid ibn abi malik an al-qasim abi abdurrahman mawla abdurrahman ibn yazid an abi umama an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala منزل الله صلى الله عليه وسلم خذ العلم قبل أن يذهب كي كراتو كسام إلمي كافين أزو أرس إلمي قالوا وكيف يذهب العلم يا نبي الله وفينا كتاب الله يا النبي الله يا منزل الله يا إذا أرس إلمي كما قامد قال لكتافين الله سكانمو وانا يهدى في إذا في قوم وانا أشيرين وانا akwai zafi ta bani akwai zafi ta bani ko alqurani ne 60 ya tsaya amma ɗan siyasa suka ce ya manzon Allah ya za a dauke ilimi ga littafin Allah tsakanin mu qala faghadiba la yughdibuhu Allah sai manzo Allah ya fishi thumma qala sakilatkum ummahatukum iyayenku sun yi wabe mu aw lam takun at-tawratu wal injilu fi bani isra'il falam yughni anhum shay'a ba akwai at-tawra da injila hannun bani isra'ila ba to me musu ba su ba aiki da shi ba inna dhahaba al-ilmi an tadhhaba hamalatuhu tafiyar ilimi shine masu dauke da ilimin su mun mutu inna dhahaba al-ilmi an tadhhaba hamalatuhu tafiyar ilmi masu dauke da ilmin su zumun mutu qala hadathana abu nu'man qala hadathana thabit ibn yazid qala hadathana hilal huwa ibn khabab khabbab qala sa'altu sa'id ibn jubair qultu ya aba abdullah ma alamatu halakin nas
يا أبا عبد الله ميتشي ألاما هلك متاني قال إن إذا هلك علماؤهم ما لمن سوك متو تشي سوزونا با إلمي تشي كينا سوما سموتو كينا كورا سنادري قال أخبرنا مالك ابن إسماعيل قال حدثنا مسؤول بن سعد الجعفي أنا عطاء بن السائب أنا عبد الله بن ربيعة عن سلمان قال لا يزال الناس بخير ما بقي الأول حتى يتعلم أو يعلم الآخر تي متاني بزاسو غشي بسنا تين الخير متكن فرقونا نمبي متبكا في النبي يزوي كو يكو يلمي أو جنش معنى مؤين دسك مقباتانا نن إزاجي أكو يلمي درايوا أو جنش فإذا هلك الأول قبل أن يعلم أو يتعلم الآخر هلك الناس إما قباتان سكمم متو kafin waɗanda ke zuwa bayan zo su koyi ilimi a wajen su ko tarbiya a wajen su ko menene to su duka sun halaka an fahimta qala akhbarana muhammad ibn sald qala haddathana kudai haddathana abu kudaina an qabus an abihi an ibn abbas qala hal tadruna ma zahab al ilm ablana abbas ji kun san meye tafiyar ilimi azo a rasa ilimi قلنا لا مغا تشي بامو سني با قال ذهاب العلماء متو مالمي اما مالمي سوكا متو شي كينا سي علمي سبب شي اينه علمي ما اي كانش مي يكاو اكا ربوتا سو دوكا باكي ديا متو مالمي دا اكا زماني عمر بن عبد العزيز دا اكا جي ياكي محدثا القران محدثا حديثي باكي ديا اكا جي اكا كشي متاني ديوا معنا دو واندا علمي شي كي cikin kokolwansa sai ya mutu ilimin ya tafi kenan sai Umar bin Abdul Aziz yace ayi maza a tattaro malamai abinda ke cikin kokwale su din nan a rubuta in ya mutu ya sauka lafiya Allah ya ji kan shi gafarta mishi Allah ya gafarta mishi ba haka bane ba amma yana cikin kokwalon sa ya mutu shikenan ilimin sa ya tafi kenan to shine aka tara su Muhammad bin Shihab az-Zuhri manyan malamai aka zo ana bi ana tadduburu shine inda aka tadwini sunna kenan ku قال أخبرنا محمد بن أسعد قال حدثنا أبو بكر عن عاصم عن أبي وائل قال قال حذيفة أتدري كيف ينقص العلم ينقص العلم هو كاسا يا علم كي رقوة قال قلت كما ينقص الثوب كما يد تفاكي لا لا تشيوى وكما يقص الدرهم dirhamu kaman yadda dirhami kudi ke kasan tufa an kaso ta sabuwa tana kalli tana sheki ana sawa ana wankewa sai kalar da yita me yana canzawa har yazo ya zama me summa haka kuma kudi lokacin ana rika kudi ne karfe ne yau da gobe yana ana sai kaga yazo duk alamomin duk su yi me sai su wuce sai ga ya tsansi ya zama menene da menene yace to haka ilimi ke garuwa قال لا وان ذلك لمنه يجي wannan da ka fada cewa tufa tana tsofewa sa'annan kudi ana tattabawa sai zai ce yana cikin ma'ana tafiyar ilimi qabdul ilmi qabdul ulama hakikanin dauke ilimi shine a dauke malamai su mutu kafin su ilmantar da almajiran su mutu kafin waɗanda ke bayan su su zo su koyi ilimi a wajensu to an yi hasara kenan qala akhbarana muhammad ibn sald an mansur ibn abil aswad an husayn an salim ibn abil ja'ad an abi darda qala ma li ara ulama'akum yadhhabuna wa juhalukum la yata'allamuna me yasa nake ganin malaman ku duk suna mutuwa jahilan ku kuma ba sa yin karatu suna zaune suna shiri tunda suke yi malamai duk na mutuwa تعلموا قبل أن يرفع العلم كوكوي علمي كافين أدوك علمي فإن رفع العلم ذهاب العلماء أي أدوك علمي شيني ما لما يدس من متو شيء صلى الله عليه وسلم قد أنجد أنا كراتوكو إيه كون كوفر قد أجي لهالريني إشماويني بلوغ المرامني أنا إيه أنا كرنتا أنا ميميتا واتي كيما كازموشكي وندي
نضر الله امرا سمع مقالتي da kaji bulugul maram da kaji abinene riyadu salihin kai ma kaji kana karantarwa to ga ka shiga cikin nubara kenan shi yasa duk duniya malamai suka ce malaman hadisi sun fi kowa haske saboda albarkan wannan addu'a da manzon Allah ce don manzon Allah da'a lahum bin nadara ya yi musu addu'a Allah ba su haske ya haskaka fuskar su qala akhbarana ahmad bin asad abu asim qala hadathana abzar anbar an bardin aw barad burdin am burdin an sulaiman bin musa an abi darda annahu qala annasu abu darda yace mutane alimun wa mutaallimun wala khaira fi ma bada zalika ko dai malami da ke karantarwa ko mai koyon ilimi amma wanda ya wuce guda biyu din nan kuma babu alkhairi a ciki in ba malami ko almajiri sauran mai jahilai ke قال أخبرنا أحمد بن أسد أبو عاصم قال حدثنا عبثر عن العامش عن سالم عن أبي الدرداء قال معلم الخير والمتعلم في الأجر سواء دمي كرنتر ودمي كويا زدك دين إسك زدكين سام الله لا دار سام الله لا وليس لسائر الناس بعد خير sauran ragowar mutane kuma wanda ba masu karantarwa ba ko ba masu koyo ba su ba su da alkhairi ba su da amfani kenan eh me yasa mai karantarwar zai samu wannan daraja saboda yana karantarwa ne da ya debo ilimin ya rike shi shi ma zai ilmantar in ya ilmantar wannan zai dauka to silsilar za ta yi ta tafiya har ila masha Allah to aka ce da malamin da almajiri sawa'un cikin mene aka ce fil ajri sawa'un ina mana fil ajri sawa'un abinda inda malami zai dauki uku dalil almajiri shi ma uku zai dauka ina mana sawa'un kowa zai samu eh yanda malami zai samu lada haka mai koyo ma zai samu lada ladan daidai suke qala akhbarana qabizatu qala anba'a sufyanu an ata ibn as-sa'ib an al-hasani an abdullah ibn mas'ud qala ugdu aliman aw muta'alliman aw mustami'an kazamo mi kar malami ko mai koyon ilimi ko mai shaurare malami shine mai karantarwa mai koyon ilimi yana zaune da littafin shi yana yi ana ka mai shaurare kuma yana zaune yana jin abin da ake fada wala takun rabi fatahlik kada ka zama na hudu ba malami ba ba mai koyo ba ba mai shaurare ba to sai mutum ya halaka don rayuwa ba ta yiwuwa sai da ilimi ko jahilci ba shi da amfani ko qala akhbarana amr ibn aun wannan matsala an gama da ita aiko eh eh qala akhbarana amr ibn aun qala anba khalid an ata ibn as-sa'ib an abdullah ibn rabi'a qala qala salman لا يزال الناس بخير ما بقي الاول حتى يتعلم الاخر ko yace mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matukan magabata suna nan kafin na baya su zo su koya fa iza halaka alawwal qabla an yata'allama alakhir halaka an-nas na farko ya halaka ya mutu kafin na baya ya zo ya koto sun halaka kenan an halaka kenan na bayan da wanda za su zamanin shi duk za su halaka kenan zan ana rayuwa a cikin jahilci qala akhbarana wahabu ibnu jaririn wa usman ibn umara qala akhbarana ibnu aunin am muhammadin an al ahnaf qala umaru tafaqahu qabla an tusawwadu wa fi riwayat tafaqahu qabla an tasudu tusawwadu aw tasudu ina ma'ana ku yi karatu kafin nauyi ya zo ya hau kanku ma'ana ka yi maza-maza ka yi karatu kafin ka yi aure
ki maza maza ki karatu kafin ki zo ki aure saboda kina zaune ba kafin ki aure ke kadai hakkinki ba wani abu nauyi kai ke ba wani an nauyi kanki sai nauyin ki har kika zo kika yi karatu to akwai nauyin miji kuma har kika haihu kuma to akwai nauyin da to balle ma kika fita gwaye a biyu kenan haka kai ma kai kokari kai ilimi kai koyi ilimi kafin kai aure nauyi ya hau kanka sai ka tashi kaje neman sai dole ka tashi kaje ka nemo abinci dole kaje ka nemo abinda zaka biya kudin inda za a zauna dole kaza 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 to mana nauyi ya hau kanka to lokacin zai hana ka samun daman yin karatu an fahimta aka ce ta'allamu ku koyi ilimi ku je ku zauna ku karanta al-hadari din ashmawi din bulugul maram ku karanta ilimin hadisi ku karanta ilimin tafsiri kabla an tusawwadu kafin ka zama gwamna kafin ka zama shugaban kasa kafin ka zama director kafin ka zama kaza lokacin shedan ba zai barka je ka zauna kai zaman tahiyya kana karatu wajen malami ba kafi karfin haka ba za ka yadda ba kuma ba yadda za a yi kana da jahilci ya zama akwai alkhairi tare da kai to shi yasa tun farko baka san ka tunda ka tashi baka san zaka zo ka zama shugaban kasa ba baka san zaka zo ka zama gwamna ba ko menene kaje kai karatu kaje kai karatu kafin ka girma in ka girma duk nauyin da aka dora maka yazo ya tarar da kai a shirye amma in ba haka ba rayuwar dole ta tafi yanda ake ganinta ba abinda zai hana ta tafiya haka ta'allamu aw tafaqahu qabla an tusawwadu aw tasudu da sudu kafin ku yi jagoranci tusawwadu kafin a nada ku shugaban a nada muku a dora muku nauyi an fahimta saboda kana samarin ka ko kana yaron ka ko kana dan kauye ka ko kana menene zaka ba wahala kaje ka zauna wajen mallan kana karatu ba haka bane ba amma har ka zo ka girma shedan ya cusa ma girman kai ka zama kana da makami malamin ma sai dai kai ka kira shi ba wai shi kaje kai karatu a wajen shi to rayuwa ta gama lalacewa kenan an fahimta kasancewa don kai ilimin boko kai kaza ka san ilimin menene da menene wallahi duk ba zai canza komai ba ba zai fishe ka ba sai ka koyi tafaqahu ma ma'anar fiqh al-fiqh fahimtar addini al-fiqh fahimtar addini ba ka bane ba matakan su guda nawa ne ah kullun ana fada za ku ji kun jijji an jijji ai har a kawo misali har a kawo misali wanda kuka ji ina ya tafi qala akhbarana yazid ibn harun qala an ba'a baqiya قال حدثني صفوان ابن رستم عن عبد الرحمن بن ميسره عن تميم الداري قال يجي تطاول الناس في البناء في زمن عمر متاني زمن سيدنا عمر وانا يجينا هوا بيو وانا يجينا هوا اكو وانا يكذا كوا يا شغل ده جني جني فقال عمر في سيدنا عمر يجي يا معشر العرب العرب نيكو قريب قريب يا معشر العرب القريب تصغير العرب كده الارض الارض اي هنكلي فدا wannan gine gine da ake yi innahu la islam illa bi jamaa ba musulunci fa sai da taron jama'a wala jama'ata illa bi imara babu jama'a kuma sai da jagoranci da shugabanci wala imarata illa bi ta'a babu jagoranci sai da biyayya faman sawwadahu qaumuhu ala al-fiqh kana hayatan lahu wa lahu duk wanda mutanensa suka nada shi suka zabe shi ya zama chairman ya zama gwamna ya zama minister ya zama commissioner ya zama shugaban kasa ya zama menene ala al-fiqh ina mana ala al-fiqh akan fahimta kana hayat lahu wa lam kana hayatan lahu wa lahu ce wannan sai zama rayuwa ce shi zai rayu su ma za su rayu za a zauna lafiya za a samu mutunci wani ba zai zalunci kowa ba saboda yana da fiqhu yana da kokolwarsa ta ya haddace ya san abinda Allah yake so da abinda Allah baya so
ya san duk wannan hayaniya da ake yi ka kwashi dukiya duk baki daya kai ne kake gaga duk abinda kake yi mala'iku na rubutawa duk abinda kake yi mala'iku na rubutawa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ka kwashi duk abinda zaka deba ka kai turai ka kai banki ka binne ka sa a cikin masayi ko ina zaka sa mala'iku ba ruwansu suna duk sa'an da Allah ya waye garin Allah ya waye cin safe har zuwa yamma akwai mala'iku biyu da ke rubuta komanka magarba na yi su hauda aikinka su sausu sun gama wa'ansu kuma za su sauko su ba su fara rubuta har gari ya waye mina na Aisha tace muku kuna na Fatima ku hutashe su mana bayan lisha ba haka bane ba ku bar su huta mana dan wannan hayaniya da ke wallahi yana dan rubuce mutum yana mutuwa hayaniyan duk an gama da ita yana mutuwa babu zancen ofishi na gwamnati ko ofishi na menene na siyasa na menene na komai da komai wata matsala ce kuma daban yanzu za a zo wa'annan da ake business da suran nan ba su ake nema ba limamin unguwa za a je ana mai ai alaji ai yalla bai ya mutu ya bar wasiya wani zai mishi sallah sai a je ayi mai a kama ma ruwa a gama da lallo sai a je a yi ma tsarki a yi ma alwala a yi ma wanka ko ina za a yi ko da kan benin shi za a yi ko kan benin shi za a yi dai ai da zaran an cire ran suna ya canza His Excellency yalla bai sai me ya zama gawa shekara 100 yana mulki yana ya zama me ya zama gawa zai ma tsarki dan ka tabbatar ma baka isa ba abinda ba mai taba ba mai gani sai kai ran nayi maka za a yi ai ma wanka aje a aje ka ayi ma sallah duk abubuwan da suke maka wahala aje a aje ka ayi ma sallah sa'annan a dauke ka aje a haka kabari a saka ka a rufe duk ɗan business da ƴaƴa da jama'a da me da me da me ba wanda zai karanta ma ya ce bari ya zauna wurin kabarin zuwa da yamma ko bayan magarba ya tashi je gida ko ya karanta ma ya kwana wajen an gama da kai ana lissafin me ya bari ya za a yi an gama da kai a duniyan nan da ka sa ta gaba ta gama da kai sauran aiki a kanka kana cikin kabari man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum sabon aiki abinda ba kaje kana yi duk ba shi za a tambaye ka ba me yasa baka zama gwamna ba me yasa da ka zama gwamna baka tara kudi ba me yasa baka zama shugaban kasa ba me yasa baka zama fitaccen dan siyasa ba me yasa baka zama fitaccen dan kasuwa duk ba shi za a tambaye ka ba wane ne ubangijinka dan ya halacce ka ne dan ka bauta mishi man rabbuka wane ne ubangijinka in ya zamana a duniya da kake mulki kana gidan gwamna gidan shugaban kasa gidan minista gidan dan kasuwa gidan menene da menene Allah ne ubangijinka sai kaga yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah a inda aka kai kadin baka yi saka tana juwan nan abin ba fa sai a rayuwarka da kake gidan gwamnati ofishin shugaban kasa manyan yan siyasa manyan yan kasuwa malaman makaranta malaman zauri malaman masallaci baki daya sai abinda aka tanadar a duniya din shine Allah zai tabbatar da digadiganka a cikin kabari man rabbuka in ya zama na ubangijinka a duniya shine Allah sai ka ce rabbi Allahu allazi khalaqani wa rabbani ma dinuka in ya zama na addinin ka da ka damu da shi shine addinin musulunci me yasa ba a yi sallar jama'a ba me yasa masallaci ba a gyara ba me yasa kaza kaza me yasa ka damu da addinin Allah ana tambaya ma dinuka sai Allah ya tabbatar da digdigin kai a ce musu diniyal islam wa man nabiyuka wane ne annabinka wa kake koyi da shi waye yake faɗa ma ga abinda zaka yi cikin addini
waye daga turawa ne koko daga constitution ne ko daga menene majalisa ne ko daga menene da menene wallahi tallahi abin bahauce in mutun ya mutu sai ya riga mu gidan ƙarya ya riga mu gidan gaskiya ranan babu ƙarya abin da ke akwai shi za a fada wa man nabiyuka wa ma dinuka in addininka shine siyasa addininka shine mulki addininka shine sabawa Allah addininka shi yanda kaga dama abinda shi yake abinda za a fada kenan in kuma addinin Allah ya dame ka me da menene sai Allah ya tabbatar da digadiganka shine Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit sai ya ce fil hayati dunya sai in kana yi a cikin duniya hakika a tsane ka a hana ka ba ruwanka wa fil akhira an fahimta ومن سوده قومه على غير فقه wanda kuma aka zabe shi bai san abin da yake ciki ba son zuciya ne saboda ana son a dora shi saboda ana son shi saboda shine mai wane shine mai kaza kaza aka dora shi kana halakan lahu wa lahum kun gani ina kuka gani اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.